La ila. Bansan ila. Bansan. Check it. Let's go. So Bansan rainy. Bansan rainy. Wallahi baby ka san ƙarya take maka ba zan ci amanan ka ba. A ni dai gaskiya na san maganar da ta faɗa min gaskiya ne, ba zan taɓa yadda ba saboda gaskiya ta faɗa min kawarki ce. Ka san wani abu Ibrahim? Yaron nan kani na fa gaba ɗaya na diyo ban gan shi ba. Ba shi ne tare da yarinyar nan ba? Okay na? Gashi. Baby sai abu yana zuwa yana na kirana. Okay, ce ki je ba na. Ka gaida mishi. No, sorry ba da ke nake ba da kani na nake. Baby na zaki je ne. Na ki wuce ne.